Wallahi in ka ce in jira ka zan jira ka in an zo Najeriya kawai a shafa faciya. To shikenan zan tura iyaye na gidan kawai a wuce go. Tunda ni na fahimci. Amma dai ba dai za ku yi mana wasan da kuka saba yi bane ba ko kuna son ku tabbatar DTL Hausa za ta hada auren Cizo da Sadiya Haruna kenan? A'a wallahi zai magana. Me kika ce Sadiya ta gani? Wallahi in zai aure ni zan aure shi. Kaji wallahi shine karshen. To ni kuma na yi alƙawari ni zan aure ki. Ni zan daman gashi daman an ce mana yanzu. Kuma bayanan nan da kuke kun san cewa kuna magana ne da kafan yada labarai ba magana kuke ta comedy ba kamar yadda kuka saba. To kana ina kake? Ina Zaradin yake? Gani nan. Ai ba abun haramun bane zami. Abin da muke faɗa abun alkhairi ne. To amma abinda wasu za su ce kamar abinda kuke faɗi yanzu kamar ita ne yanzu kaga ta rantsa ita ce ita za ta in dai kai zaka aure ta ita za ta aure ka to amma wasu za su yi tsammanin kamar ko kawai irin comedy ne kuka hada tunda wallahi ba wasa ba wani magana comedy anan babu magana comedy ai shi Allah tunda kaga Allah ya sa an yi magana ba mu taba irin wannan magana. Excuse me daddy, now let me say something. He's very understanding, yana da understanding sosai. Cizo he understand me duk da cewa a media ne muke rayuwa ba mu taba haɗuwa ba for good 3 years. Shi yasa kaga har gobe ina rayuwa da shi. Da ku a wannan dandali na DCL Hausa, Facebook, Instagram da kuma YouTube da fatan kuna cikin koshin lafiya. To kamar dai da aka sani a wannan dandali lokaci zuwa lokaci mukan gaito muku wasu daga cikin fitattu a Najeriya da wato sauran kasashen Afirka inda muke tattauna da mutane akan abubuwan da suka yi fice a kai. A wannan karan mun gaito muku Sadiya Haruna, ɗaya daga cikin wato mutane da suke fitar da gajerun bidiyo a shafukan sada zumunta na intanet a Najeriya. To Sadiya barka da shigowa cikin shirin. Barka dai. Ya aka ji da shafukan sada zumunta? Alhamdulillah. An san ki a shafin Instagram kina nan da mutane kuma ana ƙara ganin abubuwan da kike to amma watakila wani zai so ya ji wace ce wato Sadiya Haruna. To da farko dai suna na Halimatu Sadiya Haruna. Ni haifaffiyar 'yar Maiduguri ce. Sannan na fara makaranta na a Benue School. Benue School. Na fara makaranta na a Benue State. Na fara nursery ɗina nan, na yi secondary school ɗina, aka yi posting ɗin babanmu zuwa Maiduguri again. Wato ma'ana ke asalinki kamar a iya cewa Kanuri ce koko Bahaushiya zalla? Ni ba Kanuri ba kuma ni ba Bahaushiya ba, ni Margi ce. Haka. To ana cewa Sayyada ina kika samu wannan lakabin daga baya-bayan nan? Ta inda na samu lakabin Sayyada shine a lokacin da mutane suka fara gani soyayyen da nake wa ma'aikin Allah, shine mutane suka kowa sai ka ji in na shiga ko ina ana ce min Sayyada, to sai ni ma na yi deciding why can't I just change my Instagram handle to Sayyada Sadiya Haruna. So at once dai kawai I think 2 years back sai na canja shi sai ya koma Sayyada Sadiya Haruna. Kaji ta inda na samu wannan sunan kenan. To kamar da me za a iya cewa Sayyada Sadiya Haruna ta yi fice da shi a shafukan sada zumunta? Ta inda na yi fice shine na yi fice ta hanyar maganganu na gyaran mata da maza ta ɓangaren sana'a na kenan. Na yi fice ta wannan ɓangaren sosai da kuma ta ɓangaren yabon ma'aikin Allah. Kamar to tun yaushe kika fara fitar da irin waɗannan gajerun bidiyo kina sawa a shafukan kina sada zumunta? Wace irin bidiyo kenan? Gajerun bidiyo da kika ce kina fitarwa inda kika ce kina koya mata tarbiyya kike koya musu ko shawarwari kike ba su? Ina dai gaya musu yanda za su yi gyara. Kaga yanzu ba za a ce mishi tarbiyya ba, kaman a ce ina how will I say it, how will I put it, kamar ina faɗakarwa ne ko? Faɗakarwa tare da ba su shawarwari ko? Yes. To shawarwarin nan sun danganci zamantakewa ta aure ne ga masu aure ko kuwa dai shawarwari ne dai na zaman rayuwa? Shawarwari dai wanda ya dangance zaman aure da kuma wanda ya dangance 'yan mata wayanda suna sake jikinsu haka, ka ga mace
tana tare da saurayinta amma sai ta zama da shi tamkar mijinta, shi ma ya kula wancan ita mata kula wannan, har ka ga mace na fama da matsalar infection. To ina ba ma mata shawara da cewa su dinga gyara. I don't think mutumin da ba maharamin ka ba, idan ma har ya zama dole kai wani abu da shi, you have to protect yourself. To ka ganta inda nake both zaman aure da matan da suke waje, like single girls kamar mu kenan, duka ina ba da shawarwari. To da kika wannan sai tuna min da kasuwancin da watakila wasu suka sanke da shi na wato kayan maganin mata ko kuma kayan da'a din nan. Kamar ina aka kwana ne dangane da wannan kasuwancin? Har gobe I'm into the business. Har gobe ina cikin yin business. To me yasa ki shiga wannan business? Ya nuna kamar a halin da ake ciki kina neman ruwan miji kenan, ruwa a jallo? Ina son aure, ina son miji, ina so in yi aure. To ina matsalar take? Matsalan tana nan daga lokaci. To idan muka ci gaba da tattaunawar, na san kuma watakila abin da wani zai ce shine kamar menene alaka ki da yan fim, don an ta magana cewa kina da wata alaka da yan fim haka? Ina da alaka da yan fim saboda wasu daga cikinsu abokaina ne. To ɗaya daga cikinsu kuma watakila akwai kamar wanda ba za mu manta da wuri ba, watakila wanda mukan ga haka ne kukan abin nan shine Haruna Salisu Cizo ko? Da dama ma kakan ina da abokan sosai a yan fim wanda muke mutunci da su, kamar irin su Hafsa Idris, su Adam A Zango, Hadiza Gabon, Rahama Sadau, masu dai mutuncin cikinsu gaskiya ina mutunci da su sosai ba kaɗan ba. To haka to amma bari mu kawo miki ɗaya daga cikin su mu ji abin da zaki ce akan wannan, dan mutane suna magana akan alaka ku da shi. To amma bari mu kawo miki shi, ina ga kusa wadda me zaki ce akan wannan? Cizowan Germany? My daughter? Na'am dadi na. Barkan ku da wannan lokaci da kuma tattaunawa. To ni ma gashi an nemo ni ma na faɗo. Ina maka fatan alkhairi. Ai wannan da kuke kallon shi wato Cizo Germany, I think we have been friends for a very long time. I think kaman 3 years back. He's my friend. Amma ba mu taɓa haɗuwa ba. But I love him for who he is, and how will I say? Yes, I love him for who he is. Kuma he's always encouraging me. Gaskiya he's my best friend. Wato abokin aikin ki ne sosai a wannan harka da kuke? Sosai. To kamar abin da watakila wani zai tambaya ce, ya kuke haɗa bidiyo? Don wani zumin kukan haɗa bidiyo ga ki gashi da sauransu. Ya kuke haɗa irin wannan bidiyon? Ka san shi dadi na akwai kwakwalwa, duk masu sunan dadi na. Abin da yasa nake ce mishi dadi na, asalin sunan shi yana da sunan dadi na ne. Shi yasa nake ce mishi dadi na. Ka san masu sunan su akwai ilimi sosai. So idan dai bidiyo a nan Najeriya san tura mashi sai ya samu wani application ya hada, sai mutum ya gan kamar muna guri daya ne muka yi bidiyo. A watan nake da Cizo ba ku taba haduwa ba. Shekarar mu uku kenan. Shekarar mu uku. To haka ne Haruna Salisu Cizo, tunda ka shigo kai ma ya kamata mu ji da gare ka, kamar da yake yau ranar kai ka shigo ne a bako mai sharhi koko mai abin nan, me za ka ce dangane da wato irin abubuwan da Sadiya Haruna take a shafukan sada zumunta? To da farko zan fara da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Kamar da kusan dai sunana Haruna Salisu, kuma yau gashi Allah ya haɗa mu ga Sadiya Haruna, my daughter, ga kuma Zaharaddin Sani. To Zaharaddin Umar kenan. Zaharaddin Umar, sorry, na ce Zaharaddin Sani. Sunan ne ya riga wannan dina. To abin da nake so zan faɗa akan Sadiya Haruna, ko in ce Sayyida Sadiya, na farko dai a gaskiya ni na san Sadiya Haruna fiye da shekara 3 kenan, kuma mun yi harkoki da dama, domin tana ɗaya daga cikin wanda ta bani ƙarfin gwiwa a social media a tafiya na, kamar da ita ma take alfahari da ni ma ina alfahari da ita, haka nake so in ce. Sannan kuma akwai mutane da dama da suke yi mana wani irin kallo ni da ita. Social media is not our real life. Ya kamata mutane ku sani. Akwai wanda suke mana wani irin kallo
ita wannan rayuwar duniya da kuke gani za a iya nuno ka, zan bada misali ne. Kun ga Sadiya Haruna yawanci ana ganin mu muna yin comedy ko tana tallan maganin ta. Na farko zan fara magana a da muna yin comedy. Akwai wanda suke mana kallon cewa mu in iska ne, a muna yin comedy muna kaza. To ai shi comedy kamar film ne. Yanda za a ga an nuno mutum a film an ce mutum mai kuɗi ne, kuma shi a zahiri ba mai kuɗi bane ba. A film za a iya nuno ka a ce kai barawo ne ko kwarto ne, kuma kai ba kwarto bane, kai ba barawo bane ba. To mutane ya kamata ku gane, kar ku ga mu a film ko a comedy mun yi wani abu kai tunanin cewa wai rayuwar mu ma haka take. Sai ni ban taba ganin Sadiya ba, amma mutanen dama suna zuwa su ce, oh Cizo, ai Sadiyan nan taka ashe kunya take da ita, ai mun ganta ido da ido, magana da take a social media ba ta iya a fili. Da yawa mutane sun so, ga tunan na san ke kanki ila an sha gaya miki aka go? A ya fi a irga ba adadi. To mutane da dama da suka haɗu da ke su ce, kai, ai mun haɗu da Sadiya ashe kunya gare ta, ba ta iya magana a social media take magana. To ni ne kaɗai da na san haka. Tunda ni na san ki da dadewa, na san ki tun can ba, ke ba mai surutu bane ba. Idan a ganki kin yi surutu to akan aiki ne, mu akan aikin muke. Sannan bangaren kuma harkar sai da magunguna, ni na ina ɗaya daga cikin wanda ni ma zan alfahari saboda ni ma na sha kuma na yi amfani. A'a, yanzu haka ma akwai abokina da yana Najeriya za a to min da shi. Yawwa, dan haka amma Cizo baka zulumin wani ya ce wannan tunda dama kai kawarka ce kuna kasuwanci aiki tare, wani ya ce kawai kai haka ne don kira mata kasuwa. Ina ai ba maganar kasuwa, to idan mutum ma bai sayo ba kan shi ba, ni ina magana a karan kaina ne. Yawa, ni na sha kuma na ji daɗi, kuma yanzu haka akwai abokina yana Najeriya zai dawo zai zo min da shi. Dan haka ba wai na mata talle bane ko wani abu, ko da na mata talle ta ce mata talle saboda maganin na sha kuma na ga aiki shi, kuma ba ni kaɗai ba,